A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala rasulillah. Masu sauraron mu da kallon mu a daidai wannan lokaci muna muku gaisuwa irin ta addinin musulunci wacce ita ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alaikum assalam. Kamar yadda gari ya dauka kuma kowa ya sani ana shirye-shiryen nadin sarautar Alhaji Bello Altine a matsayin Lamidon Daura. A daidai wannan lokaci mun samu bakuncin Dr. Nasiru Wadakalil. Dr. Nasiru Wadakalil ba sai na yi dogon tarifin shi ba saboda mutum ne sananne inda aka yi magana al'adu ko sarautun Hausa. Dakta muna baka barka da zuwa. Yawa barka ka dai. Masha Allah. Dakta muryar ka daidai take da algaita ko inda abin da ya shafi sarautu ne. To muna so mu dan maka 'yan tambayoyi domin karuwar mu mutane da sauransu da kuma ƙara yalwata al'adu da kuma sarautu. Gaskiya ne. Yawwa kuma abinda a yau aka fi sanin ka da shi kenan. Yawwa. Saboda haka to dakta tambaya ta farko ita ce. A dan mana dan bayanin da bai taka kara ballantana ya karya akan abin da ya shafi sarauta. To ai ka riga ka buɗe aikin tunda ka faɗi cewar ga abin da ya kawo mu naɗin sarauta ne na wato Alhaji Bello Muhammad Altine ko na ce Bello Altine wanda aka yi masa sarautar Lamidon Daura. To labarin a nan gaba ɗayansa shine a sarautar labarin yake. Ita sarauta take ba labarinta. To ai Lamida aka ce. Baka ji karin magana da wannan suke yi ba, sukan ce Allah Lami. To Fulani kenan. Ai Fulanci ne. Shi kuma ba a fiye samun sarauta da sunan Fulanci ba. Ka samu sarauta wacce take daga Fulatanci ne ba a fiye samu ba. Suna da tsari na mulkin su akwai ardo, akwai lamdo. Ardo shine shugabannin duk irin head and settlements clans. Yawwa da sauransu. To duk suna da irin wannan tsarin. Amma ka samu sarautu ka same su tululu da suka fito ta harshen Fulatanci ba su da yawa. So da su Usman Dan Fodio da suka yi jihadi ba su dora mana yaran ba. Fulakun suka sa mana. Shi kuma fulakun shine al'adar Fulani da tafi dacewa da addinin Musulunci. Masha Allah. Amma ba a kakaba mana yaran ba. Amma ba su kakaba. Shi yasa duk farar da kaje yanzu ba a yara. Ba a Fulatanci. Duk kalmar Fulatancin a kiran lafiya a yaren gidan sarauta a komai gaba ɗaya zaka ganta ba ta wuce 3 zuwa 5. Gaba ɗaya. Kuma ita wannan abin da yasa nace ma ita ce labarin ai duk wanda ya ji ta zai ji bai saba jin ta da yawa ba. Shi yasa zaka ga sarautu zaka ji su sun taho daga gurare daban-daban. Gurare daban-daban, yarurruka daban-daban, amma ba za ka ji ba Fulatanin sarauta ba. Sai dai wanda ka ambata kamar su ardo, su labu. Yawo wannan tsari ba. Ai ba misali za ka ji an ce wannan misali a ce wannan ajiyan katagun ne ko a ce wannan iyan misau ne ko a ce wannan kaza. To ai kaga da ajiya da iya duk sarautu ne Hausawa. Cire iya kaga in ka dau ajiya kaga bahaushiyar sarauta ce da ita misali da irin su makama daga kamu, madaki shine wasu sukan ce madawaki, kamar mu anan Daura madawaki kaga ai daga dawaki ne. Kowanne zaka gansu wannan duk Hausawa ne. Sarauta kin da ta fito daga Hausa da masu ɗanɗan a ce ɗan buran, ɗan maje, ɗan makwayo da sauransu. To ka ji Hausa? Na ji Hausa. To sai ka koma wannan yaren na
barbarci. Ka san su mutanen Borno kalma ta yaƙi da mulki yawanci daga Borno ake samun su. Yawancinsu daga Borno ne saboda sun riga mu haɗuwa da duk waɗannan abubuwan na mulki na wayewa na ci gaba. Borno ta riga kowa. To shi za ka jan an ce kilisa da doki yake yi ai barbarci ne, shi kansa kilin ma barbarci ne, akawal barbarci ne. To idan ka koma wannan za ka ga irin su Galadima, Ciroma, Yarima, Zanna, Dijima, Kacalla, duk waɗannan sarautu ne da suke asalinsu daga yaren Borno suka fito. Akwai kuma sarautun da su kuma asalinsu daga yaren Larabci suka fito. Irin kamar a ce waziri, wali, mutawalli, matawalla kenan, bunu daga banu. Duk waɗannan kaga larabawan sarautu ne, daga larabci aka samu su. Na fahimta. To akwai kuma wanda su kuma misali daga abin goburawa ne, yaren goburawa aka samu su. Abinda Leo Africanus ya ce yaren mutanen gobir da ya zo expedition ɗinsa. Kaga Mafara, Sardauna, Jinjuna, Malumfashi, Masari, Barazzaki, Sarkin Ɗiya, duk waɗannan daga gobir suke. So da aka ko'ina ka je, yanzu ko Katsina nan ka je za ka ji su dirbi da wani da sauransu. Kowa za ka ga akwai sarautun da yake samarwa. Amma in ka ce kana neman bafulata na sarauta an haɗa ka da aiki. To ita wannan sarauta inda take gwauruwa. Yanzu ɗaya tilo. Aure ne za a mata ko kuwa ya ake nufi? An aura mata mijin, ai Bello ne mijinta. Dama shi kansa sunan nasa ai bafulatanin suna ne. Haka. Kuma shi kansa bafulatin ne. Ka san shi yadda na san shi. Haka. So da haka kaga sarautar ta dace da wanda aka ba ita. Bafulatanin sarauta ce, aka ba bafulatanin mutum ne, bafulatanin suna wanda ya taho daga yankin Fulani. To ita Lamido su dama na gaya ma suna da arɗo suna da abin nan, amma kalmar Lamido a Fulanci tana nufin sarki mai cikakken sarki. To ka san ko a Hausa ana amfani da sarki kala-kala ko ba haka ba? Ana amfani da sarki ga sarkin gari, ana amfani da sarki ga shugaban abu. To su Fulani ba haka suke. Su babban sarkin su suke cewa Lamido. Kawai. Da sauran sai dai su ce Lamdu. Wannan ai din kisara da ke kan mimin din. Yawa sai su cire ta. Sai su ce Lamdu. Kuma ko sarki ne a wani gari ko da ya fi sarkin garinsu ba su ce man Lamido ba. Su na garinsu shine kaɗai Lamido. To aiki shi ba ƙarya ba ne. Mutunta kai ba ƙarya ba ne, ba kuma wasa ba ne. Ba an ce wajibi ne mutunta kai, girman kai ne ba a so. Yawwa. To kaga sarautar Lamido ke. Ka san shi ɗan fodiyo kowa da ya zo ya ba shi tuta a Amir ya tafi. Su ku a Lamido suka tafi. Modibo Adama a Lamido ya zo. So da haka to wannan Lamidon ba wacan ba ce. Kamar yadda ka san misali ana yin a gari. Kowannensu a waɗannan da muka lissafa ma an ka ɗauka Ladima a inda take babba ce, kuma duk inda ita ce babba a cikin bare-barin sarautu. Idan ka ɗauka a cikin na Gobirawa Mafara
in ka ɗauka a Hausa makama ne da madaki a haka za ka ga su ne kamar makwafin su yawa shi kamar galadima da kuma mafara yawa da goburanci yawa da sauransu. To ita ma Lamido haka take, ba ta da abokiyar gani, so da haka duk masarautar da ta baka Lamido ta cancanci yabo a gurinka. Masha Allah, ba su sauraron mu kada dai a shagala, muna tare da Nasiru Wada Khalil wanda kamar yadda na sha faɗa masani ne a abin da shi. Dakta. Na'am. Wannan bayanai suna gamsarwa matuƙa. Na'am. Wani har wani kamar shauƙi yake kama ni. To. Na san haka yake ga masu kallon mu da sauraron mu. Haka ne. To yanzu mun ji sarauta. Na'am. Dakta muna so mu faɗa kan shi mai gayya mai aiki. Mijin sarauta ke. Mijin sarauta ke. Wanda aka aura masa ita. Aka aura. Shi ne Alhaji Bello Altine. Yawwa. To muna so Dakta wane ne Alhaji Bello? To Alhaji Bello Bafulatani ne da aka ba Bafulata na sarauta, don shi ne mijin sarautar Lami kamar yadda muka yi magana. A ainihin su mutanen kudu da Daura ne a nan suke, wani gari ana ce ma Raɗi Sandamu. Shi wannan Raɗan sunan kakan Bello ne, sunansa Raɗa Muhammadu Mangajo. Shi Raɗa Muhammadu Mangajo wannan garin sai ya ci sunansa. Zuwa yanzu wannan sunan ake gaya masa. Kasan gari yana cin suna, wani daga sana'a ne, misali kamar unguwanni za ka ji an ce Dukawa ko lokon makera ko wani abu. To idan mutum bawan Allah ya kai bawan Allah, shi ma za ka ga wani zubin guri sai ya ɗau sunansa. Akwai hawa da ake yi a yi kusan ko'ina ana yi, hawan daushe. Ai kaga shi ma mutum shi daushe din shekara 500 da wani abu. To shi ma haka a Raɗa Muhammadu Mangaje yake, wannan guri sai ya ɗau sunansa. Har zuwa yanzu garin yana nan, ana noma sosai. Gari ne da tun da ya kafa shi zuwa yanzu bai taɓa fari ba. Garin bai taɓa bacci na fari ba. Gari ya yabanya. Yana da albarkacin noma. Kuma dama ya kafa garin domin shehi ya ba shehu dan Fodiyo ya ba shi wato sirri na kafi. Yawwa, saboda haka babu fari a garin, ana noma, ana abin nan. Akwai gurare da yawa duk da suke da irin wannan sirrin, kamar gidan sarkin Kano ma haka yake. Wuta gobara ba taba cinsa ba, sannan ruwa bai taba abin nan ɗinsa ba. To amma wannan ba za a yalwata cikin al'umma ba don amfanin mutane irin wannan. To ai tambaya ce babu. To yanzu haka kawai za a ɗau sirri a baka, ai sai ka yi biyayya. Kuma masu abin suna tafiya. Kuma kamar biyayya ce ta yi karanci. Ita ce ta yi karanci. Shi yasa ko gidaje ba za ka ga da ana kafi ba. Yanzu me ake kafa? Sai da a sa kwafa waya ce ko mece ce ne? Wata babu waya ta kewaye gida. Wannan kuma kamar zamani da kuma ilimi da yayi. Ba kuma ta hana bacci. Sai ba ta saka bacci, sai ka ji mutum da ya ji ƙara sai ya tunanin ko wani abin da ya tsallako ya shigo. Masha Allah. To kaji yanda abin sa yake, shine ya haifi har ka zo kan kakansa Raɗa Atiku. Raɗa Atiku shi ya haifi Shehu kuma shi ya haifi Alhaji Muhammadu wanda ake cewa Altine, mahaifin shi Lamidon Daura kenan. Shi Alhaji Altine makeri ne, yana sana'a kira, kuma bafatake ne, ɗan kasuwa ne da an san shi. Ka san Dakta a yau da kuma ɗaukakin masu kallon mu. Shekarunsu ba su kai su fahimci wannan kalmomin ba. Menene fatauci? Fataki. Fatauci shine kaiwa da kawowa na siye da siyarwa. Shine yanda za su gane. Yawwa. To shi kuma ya haifi Bello ta wajen mahaifinsa kenan. To ta wajen mahaifiyarsa kuma su ne suke rike da sarautar dama tafi da Daura. Tafi da ruwa ba. To su kuma da tafi da sarkin shanu duk sarautan gidansu ne mahaifiyarsa. Ita ma Bafulatana ce daga wannan yankin. Saboda haka shi dan tinkiya da rago. Ta kowane bangare shi Bafulatani ne. Kaga ya cancanci Bafulatanar sarauta. Shi yasa na ce sarkin Daura mun gode. Saboda in ba sarkin da yake da ilimin abu,
ba zai yi wannan karamar ba. Karamcin ya kai. Sai ka san tarihin za ka yi. To amma shi wato ya san abubuwan, ya san komai fiye da yadda shi mai sarauta ya san. Saboda haka ya ɗora wato ƙwarya a gurbinta. Masha Allah. Shi ya sa zan ari bakinsa na ci ma albasa. Muna godiya. To wannan albasa da kaci mai kamshi ce. Muna godiya. Aka ce abin mutum ya ci albasa to wani abu da biyu, amma dai wannan na ga alamun albasa mai kamshi. Mune wa sarki fatan tsawon rai, ya daɗe yana yi, da mu a gurinmu har yanzu bai daɗe ba. Na taɓa zuwa gabansa shekaru da yawa. Ran da na je gabansa sai da muka ci abinci tare. Wanda yake nuna karamcin shi da karimin mutum ne, karimin mutum ne. Baka buƙatar ka faɗa, karimi ne. Abu ɗaya ne baya da shi. Babu ce baya da ita, amma in dai ka zo musamman abinci yana da shi, kuma zai ciyar, yana ciyarwa. Ita kanta sirri ce na tsawon rai. Kaga Allah ya rike man rayuwar, ya rike masa har yanzu yana yin abubuwa da suka dace, da za su sa a tuna tarihi, su sa a san baya, dan ba dan sarkin Daura Umar Faruk Umar ba. Ubangijin Hausa bakwai da 'yan uwa bakwai. Ina tabbatar ma da ruwa ya ci ƙasar Hausa a wannan zamanin da ake. Kwanan nan mun fara magana akan wasu masarautu da harkar hawa take ƙasa, amma a Daura sama take. To, Dakta, na san idan muka kyale ka akan wannan babu naka sai mu kwana muna yi, amma kasancewar lokaci kuma muna da sauran tambayoyi. Dakta, mu shiga ita kanta Daurar gaba ɗaya. Yanzu mun ji yanayin yadda sarauta take, mun ji wane ne Bello ta bangaren mahaifi da bangaren mahaifiya duka bafulatani ne, kuma ya samu bafulatanin sarauta. To ita Daurar gaba ɗayan ta kam muke so masu kallon mu da sauraron mu ji ita Daura a mizani na sarauta a ƙasar Hausa. To ai in dai ka ce Hausa, to ka ce Daura. Saboda kusan inda ake sarautar kaf a Sudanin shi albarkacinsa suke ci, ko dai suna cikin Hausa bakwai ko suna cikin 'yan uwa bakwai. In ba haka ba sai dai jihadi ne samar da su, ko gwamnati, tunda da ana yi. Doki ba a san shi ba sai dalilin zuwan wannan da ya zo Daura. Aka ce ya zo da wata dabba, ai doki ce. Lokacin ba a san sunanta ba. A Daura aka fara sanin doki. Ka gani? Kuma Daura gari, wato kasan duk masarautar da take da ala da za a zo a gani, to ita ce masarautar da za ka iya tunƙaho da tarihinta ba tare da kayi biye-biye ba. Yawwa. Yanzu misali, rijiyar Kusugu ita ce alar, tana nan har yanzu. Idan ka je Gombe akwai wata rijiya a Bade, masarautar Bade. Tana nan ita ma? Akwai ta. Ita ma ba ta taɓa cin mutum ba. Ita kuma a tarihin? Ita wacce rijiya ta Bade? Tarihin da ita ba a taɓa samu? Ba Bade nake son na ce ma ba. A Gombe na ce ma Deba. To Deba ba. A masarautar Deba. Suna da irin wannan tarihin, su ma suna da rijiyar. Tana nan hayyo bata taba cin mutum ba, ba wani mutum dan shekarunsa da zai ce ma wannan rijiyar ta Deba ta ci mutum. A Kano akwai gida
da yake tsaye shekara 500 da wani abu. To wannan su ne ake nufi da ala. Su ne ake nufi da ala. Haka Daura take. Tunda aka ɗauko labarin ga shaida nan har yanzu tana nan. An gyara ta, an mata ɗaki da sauransu. So da haka masarautar Daura a harka ta al'ada da sarauta ta Hausa, ƙasar Hausa da Hausawa har yanzu ita ce take jan ragama, ba ta samu na biyu ba. Suna suke da wani kiran lafiya daka. Tun Hausar da ake yi sun taskace ta anewa sarki waka da ita. Ba a batta ba. Shi wannan dakamancin. Dakamancin. Da tsohuwar Hausar da wannan sabuwar Hausar za ka ji suna mararraban madangarin majinginan madangari, hawan ɗan bawo, kakan adda, da yake tilawa na yi mata sai da na haddace ta shekara 10 da ta wuce. To an yi kokarin ana iya fuskanto ko hararo ma'anonin da suke faɗa a wannan? Ko su ma ba sa gane waccan tsohuwar, ba sa sanin menene a ciki. Lokacin kuma shi ke nuna ma tsohuwar masarauta ce. Wannan shi ne a takaice. Alhamdulillah. Masu kallon mu da sauraron mu. To ina da kalma ɗaya. To kafin mu rufe. Mai girma Lamidon Alhaji Bello Altine, Allah ya fishe ka kunya sarki. Amin ya rabu. Allah kuma ya raina arziki. Ni dai a yanda na san shi, me kamar zuwa ne. Da za su ce kan aika. Sarki bai yi zaɓen tumin dare ba. Allah ya bashi, Allah ya fishe shi kunya sarki. Amin. Da dama kamar abin namu ya taho masu kallon mu da sauraron mu. Abin an koro kuma kasancewar lokaci. Kada a shagala cewa muna tare da nasu wada kalin, sai ni mai gabatarwa a biya maka sama. A nan muke cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.